Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Sunan Allah za na sanya tun farko a cikin begena, ya ilahu ka bani basira inni yabo gun mai gidana. Jalla ka haskaka zuciyata, tsarkaka harshe na mu'ina, in zamto mai yin yabansa babu dare kuma babu rana. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Ya Allah ka daɗo salati kun manzo baban sunana, har da halaye da sahabbansa da dukkan masu kauna. Shaihana Ahmad Tijani Jiyali shi kogi naina, har da zababben nan na ga Shehu Inyasi Maulana. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Shehu Muhammadu Kaura Asha ka nuna mana so da kauna. Shehu ka bani ruwan ka in sha ko dan nafsu ta daina kuna, ko dan in bar aikin Asha na Asha kai ne jarumina. Baban Siraja har da Halifa lalle binka yana da rana. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Assalamu alaika ma'aiki kunka na zo da ɗan kogona, lamuni ne ka roƙo annabiyar she in taima yabona. Da ya isar Zahara ma'aiki ba ni ruwanka na so da kauna, in sha dan su buge ni ma'aiki na ta yabanka dare da rana. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Da hanina ba ka kaina har uwata har ubana, wanda duk ya bi kama aiki gida biyu duka baya sauna, wanda ko ya kiɗa ha tabbas bai da rabo shi ko kaɗan na. So ma'aiki dan ka dace ga nasiha dan uwana. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Ya kasance shugaba gurin su kai har ma da jinna, ya kasance ko kiyama mai rabo na gidan aljanna, ya kasance ba shi da tamka gun ilahi kalikina, duniya ko lahira ma shi ina tamkar gwanina. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Da hani dai na wa buri in gane ka cikin idona, ko gida ko ma a daji farke ne ko a kwana, inda duk ne ganka annabi ni fa duk ɗaya ne a gona, yarda amsan ta bukata in gane ka abin yabona. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Shakira sha ambato ne ya rasul abin yabona, mai abubakari da umar har aliyu da ma usmana, da gurin sai da amina daga abdullahi kaina, wanda shallaka ma salati da isar matsayin ka gwanina. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Da haske ne da ke haske dukan zuciya mummuna, ya kasance tare na kigun kafirai da munafikuna, dan sanin sirrin sama yasa suke ce mai fauzuna, ba abin da ka boyewa a gare shi ko a ina ya gudana. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Banda kai waye ilahu ya bai wa makatu har madina, banda kai waye da takalmi da Allah sun ka gana, banda kai waye ya gan shi gane idanu mun na hannuna, wa ilahu ya yi wa salloli biyar duka murshiduna. Assalamu alaika gwanina
zuciyata tunda ni dai kaga su ɗaya ne na sanya zuciyata na riga na ba da raina dan isar manzon muhina. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Ni yabanka nake muradi ko da yaushe abban binta da idan ma har na fara yabanka bana so na huta na wa buri roki jalla gare na aita da ɗin nagarta na ta bege gunka kullum duk yanayin da na cinci kaina. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Nan na so in sanya aya ya gwani domin na huta kai ta kara daɗin salati gun rasulu mafi halitta ɗan gida da abokanansa a sa su duka maza da mata ni ko kai ta da ɗan fasaha ne ta bege gungwani na. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Kai masaurari da ke son kai sanin mayaban ga suna na Muhammadul Muhtar dan ma'azu uwa abuna sai hurairatu na ta suna an kula dan ya gare na malami Abdul Malik shi ya zamto malami na. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana. Assalamu alaika gwanina dan Aminatu shugabana.